manzo rasulu mai larabci, manzo rasulu mai larabci. Sai an yi ladabi, an sa nutsuwa, an tattara kaifin basira tare da ilimi wajen furta kalamai da kalmomin da za a gaya wa shugaba jagaba abin yaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farkon yabo na ce bismillah, zan rufe na ce hamdulillah, ni da shi na kere baitoci. Sha'iranmu masoya manzan Allah mu yi ladabi mu gaya wa shugaba kalamai masu ma'ana da ilimi. Masu yabo kuma sai ta harshe wajen yabansa ako da yaushe mu ƙara ganin girman ma'aiki. Kasidu ne masu faɗakarwa, ilimantarwa tare da wa'azantarwa daga bakin Sidi Abba Hayya Kalla. Sunan kundin kasidu ni san manzo. Bari na sabon zubi kan fifikon annabi, sai dai kun san ɗalibi a cikin neman ilimi nake. Mu saurari wannan kundi, akwai abubuwa masu ilimantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa. Ubangijin makai ke da kaddara, ka kaddara kowace shekara mu ziyarci annabi Muhammadu. Tafiyar da na can garin Maka, karkashin masoyi kamar haka, ɗan gaske masoyin Muhammadu. Na ziyarci Ni san manzo. kyakkyawar sufa daga kansa zuwa kafa, gumin fata ya tsatsafo gurin duka kamshi yake. Ya yi kira ga sha'irai maza da mata domin mu tsabtace harshe, mu so juna, mu yi ladabi, mu yi biyayya wajen gaya wa shugaba kalamai da kuma abubuwan da ya kamata. Sunan kundin ni san manzo nake daga bakin Sidi Abba Hayya Kalla.